Barkanku dai masoyanmu, in Allah ya nan ba da daɗewa ba za mu fara kawo muku wannan ƙawataccen shirin namu mai suna wa zan zaɓa a YouTube channel ɗinmu mai suna Ramadan Hausa TV. Kasance da mu a koda yaushe saboda wannan shiri ne mai matuƙar amfani, faɗakantarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Kada ku sake a baku labari, ku hanzarta ku zo YouTube channel ɗinmu mai suna Ramadan Hausa TV, ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Allah ya nan da zuwa 5 ga sabon wata mai kama za mu fara dora muku shi ta misalin karfe 8 na dare. Karfa ku manta wannan shiri za ku same shi a YouTube channel din mu kadai mai suna Ramadan Hausa TV. Wannan shiri ne da ya kunshi abubuwa daban-daban. Akwai abubuwan da mutum zai so ya gani ko ya kalla ko ya ji. Mun gode. Ramadan Hausa TV ta wuce ta mace gaba daya.